kasar nan lokacin da take kwance ake tunanin ana lahiya wallahi tulmon duk wanda ka gani yana complete sai exception wanda kaga ba a yi da shi ba to dama ba a baka dama ba ai akwai mutanen kirki sai wanda mun tabbata lattijawa ne an ba su mutum daya biyu uku aka yi forme aka ba su Niger suna irin dijen me za a yi da kasar nan me ba a baka dama yau etra ta koma cikin wa nasu ko no one regret rien abinda nake so mai namu ne aka tsaida mine ne zahiri China in shekara nawa za ta bututu a yanke shi in shekara nawa za yi man ya tsaya nan wurin kama abin da nake so ka gane le président a prévu il a fait une projection amma ya san da wannan matsala yace a yi raffinerie ta Dosso c'est-à-dire on fait le port sec mutane shirme ne suke man pétrolière kamar mai synonyme il n'est pas synonyme de richesse akwai kasar da mai bai iya zama arziki a cikin kasa wata kasa ta shi hankali ya haddasa mata nous avons vu l'exemple du Tchad lokacin da suka fada da mai ba birin yakin da ba yi ba ya le Congo har yanzu cikin tashin hankali suke saboda arzikin kasar su wannan mutane ya kamata su sa kansu menene ya kamata yanzu l'objectif inda zamu zuwa ina ne on doit préparer le Niger à une guerre sadir wannan yaki da ake préparer Niger da shi yaki ne na arziki ba yaki bane intellectuel ne yo est-ce qu'on a besoin de vous écouter wa ake saurare me yaki ne na arziki arzikin kasar ku ya ja muku ai hada da ku ba mu kokarin mu kare for sec on fait une raffinerie à Dosso wannan raffinerie ta Dosso in aka zo aka yi for sec su ɗauki man su ta yi maintenant kita a devoir ya ne za su yi douane in su entre eux et Benin tun da ƙetare iyaka da iyaka ne in baya bi su ta Burkina State da kansu kuma deuxième phase mutane tun ka aka haka suka ce option 2 il faut passer par le Togo mutane suka kiya maintenant c'est une menace Benin menace ce take da a buɗe mata kowa diplomatie ba ƙarya ba ce la Chine c'est une grande nation ƙasa ce mai girma ƙasa ce wadda tana cikin ƙasashen da ke da hannu na kontrolan duniya Benin ba ta iya bira da fer da China saboda abin da nake so ka gane man nan ba namu bane talakawa su gane ba namu bane mai ne na Benin na China aiki ta mu pipeline ta investir d'une valeur du budget de 200 milliards plus de 200 milliards qu'on a injecté kenan man da za ta kaiwa nata ne bututu da ta yi nata ne ita za mu sai ta hudda ta biya mu ta hudda aikinta sannan mu zamana a yarjejeniya in yanzu aiki take so a ci gaba nawa ne za ta bada kenan kaga c'est pas une erreur domin sai la Chine kaji gouvernement in Nigeria me gwamnati abu da ne zai hodi in Benin ta ga dama ta bude ta yi aiki da China in ba ta ga dama ba ta rihe bututu mai na ciki in rikiya za su suna tunanin wannan sai une mediation entre eux et la Chine kenan abin da nake jin hankalin talakan Niger mu kai zuciyo mu nesa mu san a'a wannan menas din ba menas bace menas wadda take da karfi ita ce a furle kudeta ɗan muwa 2 muwa 3 muwa wata ɗaya biyu na uku har na hudu bayan kudeta Niger tana cikin tashi hankali me yanzu alhamdulillah parce que abu ya zama jiki har mun kai mun yi franchir din wata étape nous n'avons pas de problème de liquidité dans les banques kowa na samun albashin shi a lokacin da ya kamata a lokacin da ake cikin crise wani shi ka 50 in ya tayi doka albashi bai wuce a bashi ka 20 ko 30 ya jira sai wani wata kenan pursuit sai ake ma Niger kuma mun tabbata wannan turawan su ne ke bayan wannan abu Benin ba ta iya décider parce que tana da intérêt yau duk mutum mai hankali un vrai africain bai yi waye bafouiller intérêt shi pour l'intérêt d'une autre nation mais malheureusement tana da kaso mana haya wuta an rasa ina ne za a taro abu kenan malili an ka dauka Benin nous avons le droit mu ce ba mu yarda ba buɗe boda da Benin ba ta hana Niger rayuwa ba akwai kunci muna ja hankalin talaka su ƙara hakuri saboda wajibi ne rashin wannan sensibilisation shine ke kawo matsala talakan Niger lalle yana cikin wahala on reconnaît cela mais wahalar shi bata kai wahalar da ake tunani ba saboda on respire mun san sanafafa mun sani mun tabbata kuma sanafafa mun sani talaka na sai abinci da tsada ana hodi talaka na sai shinkafa da tsada har yanzu ba a hostin shinkafa ba kuma babu dan Niger inda aka huddo yau aka ce ya mutu da yunwa saboda yunwa ta kashe shi babu abinda mutane suka so ba shi bane ba revolt abinda ake so movement popular shine ake haddasawa yanzu shine muna ji hankalin mutane su hatara hanya ce malam Iliya ba yau bane ba mutane sun strategic wannan movement na wannan abukan namu yan uwanmu da suka bar mulki wanda kullum muna hodi namu ne su kannan mu ne yannan mu ne uwayen mu ne ya kamata su san yan Niger ai hosa ake cikin Niger babu wani wanda za a iya canza mishi kasa ba wanda za a canza ma external license babu wanda za a canza ma passport nun ne da shi lalawa kun ba wanda za a cewa ya yi karhin doka a cikin Niger babu shi duk wanda ka gani dokan nan tana iya bugun shi a lokacin da baka tana
cewa kamar su benin ana ganin kamar wata dama ce su samu ta mai da martani ba su iya mai da martani le beninois souffre yau in ka kiri dan benin biyu uku ko kana saurarin kana suivre in jarida ta benin za ka gano suna cikin kunci duk da mun san sai yan financement de la france saboda abin da za ka ganawa tun lokacin da aka yi kudeta benin bata hwasa biyan ma'aikatanta ba benin bata hwasa tsaye ba akan gwamnati na kasar ta. Mais pourtant, le revenu na Bénin en matière de la gestion du port na Bénin, ça a été réduit de 98%. Saboda an yi yakini duk mutanen da ke kasuwa cikin Benin yawancin su 'yan Niger sun yi tsayi mu mun yarda sun karya mu 'yan kasuwa mai muna fata gwamnatin Niger ubangiji Allah sa ta yi tsaye da kanta ta maida ma 'yan kasuwa haƙƙin su duk da mun tabbata saboda su zane su kai saboda sun yi hakuri wanda arzikin shi ya kare biskan wannan tahiya muna jan hankalin gwamnati da su yi 'yan rogar biskan wannan 'yan kasuwa saboda akwai mutanen da sun yi asarar dukiyoyinsu wanda mutumin da ke da jarin 'yan miliyar yanzu in kashe baya da shi kuma yake haƙuri yana zaune cikin wannan ƙasar ba ƙasar shi bace ba kasuwa ce ta gama shi ya samu arziki ƙasa ce Allah shi huda ya zo ya samu arziki to inda ka zo ka wadata arzikin ka ne kuma wajibi ne wannan ƙasar ta zan ƙasar ka on a du respect au Benin me baiwa ne Benin gwamnatin Benin ta mu impose wani abu muna da maikonta un président crédible wanda ya san abin da yake nous avons un premier ministre calé wanda il connaît la situation la géopolitique ta Afrique banda shi tout le gouvernement na CNSP in ka dauka ba yabo bane ba mutane ne wanda tukuri suna aiki selon le ministère et vérifier actuellement la ministre de l'éducation elle est sur le terrain tunda ta hau elle est en train de faire des visites dans des écoles pour voir exactement ina ne zamu taya par rapport à la crédibilité de l'école nigérienne c'est ça qu'on appelle le développement shine ake ce ma ci gaba shine ake so a gaya ma mutane ina ne Niger za ta ya c'est ça l'objectif madame la ministre yawo take dare da rana saboda mi ta kawo changement biskan système éducatif qui a été pourri durant 15 ans parce qu'il faut le rappeler durant toutes ces années là an bata mutane tarbiya an bata mu akidu an bata mu lakwal an bata duk wata zamantakewa da ka sani ta pour redresser ce pays c'est un combat mutane sun sani sai sun yi hakuri je reviens sur le Bénin in ka dauka Bénin abinda duk za ta ma imposer Niger babu on paye des taxes au Bénin a yanzu haka kargezo din wanda ke Benin sai dai lalacewa za ta yi kwantina wadda zaka zo ka sabke Benin ka kashi 6 miliyan a yanzu in ka tashi 10 miliyan 12 miliyan ba ta maka har ta zo Niger kuma har da haka na yan kasuwa suna hakuri ka sabke kwantina ka auna ta Benin radda zaka dauka ta sai ka biya le double tarif na awon da ka mata abinda nake so ka gane le secret d'etat kamar sirrin na gwamnati an baka cikin gwamnati baka isa ne abinda